Yawa masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafar assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan karo wanda zamu ce na biyu ko na uku da muke kasancewa da ku daga nan babban birnin jihar Katsina a wannan kafa ta gidan dare Dambe and Sports TV News. Kuma da fatan kuna ci gaba da kasancewa tare da mu da yake wannan baƙuwar wato ko in ce wannan fuskar ba baƙuwar ku bace. A kowane lokaci muna kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin. Sunana Muhammad Sani Suleiman gidan dare, ni ne jagora a wannan hirar da zamu kasance tare da ku tare da wanda yake ba bako bane, bari ba shi dama ya gabatar da kanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda aka sani, sunana Alhaji Aminu mai unguwa garkuwan Kudawa Balaraban Kudawa, Dawi sarkin ado Chief Media na haɗaɗɗiyar ƙungiya. To Chief Media, barka, bari dai in soma da barkar arziki da aka yi taro rana ta ɗaya rana ta biyu, kuma gashi a wannan lokacin duka baki sun zo sun koma masaukin su yanzu haka suna nan, wasu sun kwanta, wasu kuma suna ci gaba da hira, wasu kuma suna kallon abubuwan da aka yi a waɗannan kafofin da muka ɗauka kuma muka tura. Barka da gajiya, barka da arziki da aka yi wannan lalura ta kwana biyu aka kammala, an dawo sai gobe kuma. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka yi ta talla, muka sa lokaci, kuma lokacin ya zo muka yi shi lafiya. Kuma ina iya cewa mun kare lafiya kafin na gobe ma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu yi lafiya, za mu kare lafiya. Da farko ina godiya ta musamman kafin gobe ga gwamnan jihar Katsina, Alhaji Malam Umar Dukko Radda, da Chief of Staff na Katsina, Alhaji Andeje, da irin gudunmuwa da suka bamu, da kuma ainihin jami'in tsaro na jihar Katsina wato Commissioner of Police, da irin baza ma'aikata akan wannan sabga ta tafi lafiya ta kare lafiya. Abun babu abin da zamu ce, abun ya ba mu sha'awa. Duk inda muka yi security ne, har zuwan mu, har dawon mu, har rako mu hotel, wannan abu ya burge ni, ya bani sha'awa. To Alhaji Aminu, a baya an yi taro gidan dambe, an gudanar da taro na dare da aka yi, wanda a magoya baya duka aka haɗu da shugabanni, aka tattauna wa'insu muhimman batutuwa, wanda daga cikin maganganun da aka yi, akwai kai ma a naka bangare da kana kai jawabi, ka bayyana wani sabon ci gaba da aka samu da goyon baya tun daga bangaren shi gwamnan jihar Katsina, da kuma Chief of Staff na jihar, da kuma minista, da wato ministan wasannin al'adun gargajiya, da sauran shugabanni, da wani albishir da kaɗan so mu bara ɗanɗano jiran rabo. Wannan na sama su biyar musu su ji, an ji kayan magana cewa waɗannan duka yanzu an samu sun sa hannu kuma ta dalilin wannan ƙungiyar. Gaskiya ne. Ya wannan bayani yake? Wannan bayani ai kamar yadda muka yi shi yau ni da kai, muna roƙon Allah ya sa gobe mu kai haka lafiya. So a gobe ne sai in fashe kwan. Ka san kwan aka fashe bajewa yake. To gobe wata waka da ake a baje. Gobe zan baje. Gobe Alhaji Aminu zai baje ta. Kwarai kuwa. Saboda a yau farin cikin da nake yi yadda muka yi lafiya, muka kare lafiya, da kuma irin wasanni da aka buga, da kuma duk wanda ya buga wasa alhamdulillah ya samu iya rawa. Wanda ba su buga wasa ba ko ajiya na faɗa maka, na ce di yan damban da muke da su, wani zai samu buga Juma'a, wani ya samu buga Asabar, wani ma sai Lahadi. To wannan shine. So saboda haka wanda ya samu ya buga yau ba ma zai samu ya buga ba gobe, saboda goben ma hakan take. So kuma na gaya maka za a yi kama ana yi, saboda kai na goben ma ƙarshe sai ya hina yau, saboda akwai baƙin yan dambe da suka zo a yau din nan ma. Yan damben ma ga sanan sun taho. Ga baƙin wasu din ma muna ganin cewa baƙi sun ƙare, amma kuma baƙin ma tahowa su. Wanda lalle ni shaida ni ko a yau din naga kana ba wa su masauki a wato wannan hotel din da ake sauke baƙi. Yanzu haka ina da mutum 5 wanda ba su da ɗaki a huta, bayan shalele ta ƙare, bayan ga hodama can. Yanzu haka a mutum 5 nan mun ƙare, sai mun zo mun yi squatting da Allah, wane zo ga wane wazo ga wane, dan jagoran jihar Kano gaba daya ya sauka, Alhaji Muntari na Ahmadu, ga sarkin Lemas sarkin Kano, ga magaji Tamburawa, ga sunan duk sun zuzzo. Wasu mutanen ma
sai gobe za su fara activities nasu. To Alhaji Aminu da yake wannan kungiyar a wannan taro da aka yi a yau na ji shi jagora Alhaji Tanko daraktan magina da Alhaji Yahaya Kashi Ankari da Alhaji Baba Gambo na yan kuzo sun yi wani kira ko in ce gargadi ga membobinsu masu biyayya na cewa akwai waɗansu waɗanda suke sukar su to ba su ba da damar indai ana da biyayya a bai san musu martani ba wanda wannan naga daga ciki matasan wayanda su ma zamu ce masu biyayya ne wayansu sun nuna irin a ba su dama su da suke daidai da waɗanda suke sukar uwayen gidansu su mai da martani me zaka ce akan irin waɗannan ci gaba da sosa wanda Alhaji Tanko ana jawabi shi yayi magana cewa mu wannan wato tafiyar ana yin ta ne don a ciyar da wannan wasa da al'ada gaba a taimaki 'yan wasa a taimaki iyayensu a taimaki kungiyoyin dambe wanda ya faɗi cewa babu wata kungiyar dambe da haɗaɗɗiyar kungiya take fushi da ita ba ta da wannan haɗaɗɗiyar kungiya to mu muna da abokin gaba ne ai kaje kalma yayi in ana faɗa da kai Allah na ma kariya to kai faɗa ai kaji abin da Alhaji Tanko ya faɗi yace shi a matsayin shi na shugaba yace bai ba da damar cewa ba ko an hito an ce mai wani abu wai wani ya ce ya ga amsa yace bai yarda da haka ba kuma a gaban ka yau ya ja mu yara kunne masu wanda suka tashi da yawa ai sun ce ai mu kamata yayi a ba mu dama to baka ji abin da yace ba yace ai ita wannan tahiye girkan Allah ne kuma duk abin da Allah ya girka ai sai gani sai hanki so saboda haka maganar wai a mai da martali yace babu wannan zancen ai ya taka ma wa'annan yara birki gabanka haka to ai shine girman ai to bari mu je ga taron da za a yi a gobe wanda shine rana ta ƙarshe an yi juma'a yau da ran asabar an yi da rana an yi da safe da safe an yi liyafa da rana an yi taro da marici an yi liyafa da rana an yi liyafa kuma da dare an yi bushasha an ci an sha kuma aka yi taro bambanci taron gobe yana da bambanci da wannan da za a yi na gobe ko kuma me kake kallon wannan taron ni ana hawa magani nake na goben ji sai ina yau da jiya duka wannan shagalin da aka yi baki suke ta yi baki tahowa suke mu kuma a tsarin mu in dai baki za su yi ta tahowa to babu lokacin da za mu tsaye da abin har sai sun kare ai duk firar da aka ji nayi juma'a asabar lahadi so wasu ma'aikata ne gobe za su juya wasu kuma gobe suka samu chance na zuwa haka ka duba gidan Aminu Nesta ana nan zaka ji an barke da ihu ga yan damba ma sun zo so kaga wasu gobe suke zuwa so haka al'amarin Allah yake dan ba za a yi gobe kuma a ci gaba da activities na haɗaɗɗiyar ƙungiya har gobe. To akwai wasu kyautuka da za ku karrama wa'ansu duk da yake naji ana maganar cewa akwai wasu karramawa da za a yi a gobe. Kamar da wani za a karrama a wurin wannan taron. Wallahi ban iya lissafa maka su dan suna iya kai mutum 20. To a dan za ku ɗo mana wa'ansu da suke ciki shugabanni. Shugabanni yanzu kamar shi a matsayin shi na Alhaji Tanko shine shugaban shugabanni gaba daya shine shugaba na kudawa na ƙasa gaba daya kuma shine shugaba na damben gargajiya na ƙasa gaba daya super chairman kuma shine super chairman kuma shine shugaba na haɗakan ƙungiya saboda haka jajircewa da kokari da yake a kalakashin office ina a matsayina na chief media kuma shugaban walwala kuma sarkin tsare-tsare na damben gargajiya kuma sarkin yaƙi haɗaɗɗiyar ƙungiya naga ya dace da ni da 'yan kwamiti na in ba shi babban award akwai award din shi akwai dan karamin su babban su Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari uban Amir da Amira jajircewa da ba da dama da yadda ya kamata a yi ana kan yi kuma yana kan yi akwai award din shi akwai kuma shugaba na Arewa Jamus Zalla Alhaji Gambo Baba na yan kuzo shi ma akwai idan muka duba iya waɗannan shugabannin na cikin na mutum 18 ne akwai Dr. Kabir Masanawa akwai Dr. Samir akwai Chief of Staff and DG akwai Commissioner of Police na jihar Katsina kenan na jihar Katsina akwai Odili na gwamna wanda Tajaddini wanda shi kanshi akwai award din shi akwai su gasu na ina ta lissafawa akwai na ministoci akwai na Abdulaziz wanda yake magana da yawon shugaban kasa
so ga su nan da yawa so abun dai sai wanda ya gani. To da yake Alhaji Aminu mai anguwa a daidai wannan lokacin ya kamata mu taka burki. Wani sako kake da shi ga al'umma da kuma fatan alkhairi duk da yake yanzu yawanci ana nan duka ana son a huta a wannan lokacin a wannan hutar ta a huta da kuma shalele da can kwarama kuma. Ake sa muke a hutan dama a huta kawai. Ai an haɗa taron a huta a ji da kowa ya ji daɗin sa. Shi yasa shugabannin suka ce kowa ya ji daɗin sa. So fata na shine in Allah yadda mutane kamar yadda suke biyo mu gobe su biyo mu su ga wani activities zami kafin goben mu rufe da bayani, wato bayanan suna da yawa domin al'amarin ya wuce tunanin mutane. Kai kanka da kai tashi kai tattaki daga Sokoto ba haka kazata ba. Lalle ko ni na ga al'umma don ni dai ban taba gani irin wannan taro da na gani nan ba. Na wata kungiya da za a ce ba ta siyasa ba za a ce ba wai ba irin harka ta gwamnati ba ta wato al'umma da suka haɗu waɗanda ba wani wanda ya ba a ci wani kawo wannan kawo ta ruwan gaskiya kawo sisi ba ya shugabannin suka haɗa gaskiya ko ni na ga abin mamaki. Duk wani memba ba wanda aka ce ba da konera shi. Kuma an ci an sha an walwala. Ni tabbaci ne wurin kwanci mai kyau. Dalili shine saboda shugabannin su suka ɗaukan ma kansu cewa ya kamata a yi wannan taro a kuma ɗauke ma duk wani memba wani wahala. Iya wahalanka ka taso daga inda kake ka tafi. Idan kuma zaka koma a ɗauki kuɗin mota a baka. Wane je ka saboda ai harka ce ta arziki ka zo da ita. Kuma tunda ka zo harka arziki an rabu lafiya to wane Allah ya sauke ka lafiya. To Dawi Sarkin Ado muna godiya kwarai da gaske kuma masu kallon mu da bibiyar mu sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV News domin kasancewa da bayanai da zafi-zafin su kai tsaye tare da Dawi Sarkin Ado kuma Chief Media na haɗaɗɗiyar kungiya kuma shine shugaban ko kuma shine Chief Media na bangaren Kudawan Dambe shike magana da bangaren Kudawan Dambe na ƙasa gabaki daya. Alhaji Aminu fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah, in Allah ya da lokacin ya ƙara ba mu haɗin kai gobe kamar yanzu muna tare alfarmar shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Sunana Muhammad Sani Suleiman Ginda dake cewa ku ci gaba da bibiyar mu.